Assalamu alaikum. Sunana Kebi Gombe. Ko zan iya sanin sunanka? Wa alaikum salam. Sunana Isa Sani. Malam Isa Sani, ina so ma wata tambaya ne. Ko zan samu amsa? Allah ya sa na sani. To masha Allah. Ina so ka faɗa mene sunan keke da Hausa. Abun hawa. Assalamu alaikum. Sunana Kebi Gombe. Ko zan iya sanin sunanka? Amma alaikum salam. Sunana Yahaya So. To Malam Yahaya So, dala ina so ma wani tambaya ne. Ko zan samu amsa? Allah sa ina da wannan amsa. To masha Allah. Ina so ka faɗa mene sunan keke da Hausa. Sunan keke Da Hausa ba? to abun hawa. Assalamu alaikum. Sunana Kebi Gombe. Dala ko zan iya sanin sunanki? Sunana Hafsat Adam Hassan. Malama Hafsat Adam Hassan. Ina so miki wata tambaya ne. Ko zan samu amsa? Insha Allah, in dai bai fi ƙarfi na ba. Ina so ki faɗa min mene sunan keke da Hausa. Keke mana? Assalamu alaikum. Sunana Kebi Gombe. Ko zan iya sanin sunanka? Sunana Lado Bagara bane. Malam Lado Bagara bane. Ina so ma wata tambaya ne. Ko zan iya samun amsa? Ina jin ka. To masha Allah. Ina so ka faɗa mana me sunan keke da Hausa. Kekus. Sunana Kebi Gombe. Ko zan iya sanin sunanka? Sunana Salim Danbawa. Malam Salim Dan Baba. Ina da tambaya ne. Ko zan iya samun amsa? Allah ya sa na sani. To masha Allah. Ina so ka faɗa min mene sunan keke da Hausa. Keke? Da Hausa. Malaulawa. Masha Allah. To jama'a kun ji dai sunan keke da Hausa. Wannan tasha ta mu mai suna Muhabbat TV za ta dinga kawo muku wannan shiri mai suna daga titi duk ranar Lahadi da misalin karfe 8. Ku ci gaba da bibiyan mu zuwa wani sati. Ni sunana Kebi Gombe akan wannan tasha ta mu mai suna Muhabbat TV duk ranar Lahadi da misalin karfe 8. Masha Allah.